safar ya kama shehu tijani. La ilaha illallah shehu tijani, ga watan safar ya kama shehu tijani. Na shigo cikin alara ne shehu tijani, Zuljalalu ban gane shehu tijani, kai kadai ake bauta ne shehu tijani. Rabbana kai mun iko dinga sarrafa harshe a shehu tijani. Mai gida isar ga daban ne shehu tijani, kai kadai na so in gane shehu tijani. Waya she babban lamari ne shehu tijani, ya rasul kai ne sirrin ilahu kafa a gane shehu tijani. Faduma gidanki na tare shehu tijani, a halinki yau zan kare shehu tijani. Kuma ni fa ko zan kare shehu tijani, cewa da kaunu su gane gidanku ne duk ahalinsu shehu tijani. La ilaha illallah shehu tijani, ga watan safar ya kama shehu tijani. Gausul warayin ya su muradu shehu tijani, barama abdayin al'abdu shehu tijani. Kawuce kiyasi da gudu shehu tijani, domin shi yake ma madadi a san ma'aiki wane shehu tijani. Baban shehu kai oga ne shehu tijani, a girman ka ya fi a gane shehu tijani. Baba fati ya ke suna ne shehu tijani, ainihin ya fi a gane, baya kike boya maraya a tijani. Ya fi sabu bangan garga shehu tijani, in kaɗa ta har in duka shehu tijani. Yau gare ka ne na duka shehu tijani, ya ubanmu na cika rike ni ka ƙara tura ni cikinsa shehu tijani. La ilaha illallah shehu tijani, ga watan safar ya kama shehu tijani. Murabbi gare mu guda ne shehu tijani, yau gare ka mu yaya ne shehu tijani. In faɗe ka aiki na ne shehu tijani, shehu tilawa shi ke yana mu bi ta kadara a shehu tijani. A watan safar aka sanka shehu tijani, ai watan ka ne ba shakka shehu tijani. Ranar alhamis aka ganka shehu tijani, Aisha ce ummunka, ka sanya hannunka gare mu shehu tijani. Mai dariƙar ka ba ta da illa shehu tijani, ta fito a zancen Allah shehu tijani. Ma'alaman na hula ila shehu tijani, kultum cikin Qur'ani wallahi kai na daban ne shehu tijani. La ilaha illallah shehu tijani, ga watan safar ya kama shehu tijani. Ruhin da ke yi ma madadi shehu tijani, ya wuce a masa murabbi shehu tijani. Kai kawai ya kama nishadi shehu tijani, kai su barkace daga Allah, ka zo a gane ka a san ka shehu tijani. Allah shehu kai wane ne shehu tijani, a sanar da ni fa buri na ne shehu tijani. In sanar da kaunu su gane shehu tijani, tambaye ni wai menene sai da su aikin naka ne a tijani. La ilaha illallah shehu tijani, inna tuna kamar in ihu shehu tijani. Ni akai ni raudar shehu tijani, na zo ka bani basira ka ce na zauna daman ka shehu tijani. La ilaha illallah shehu tijani, ga watan safar ya kama shehu tijani. Yes, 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 yes. La ilaha illallah shehu tijani, ga watan safar ya kama shehu tijani. Shewa jiku ya same ka shehu tijani, ya rike ka gam a ɗarika shehu tijani. Shakibiri ma ya zabe ka shehu tijani, roƙon mu dai a gare ka, ka ce wa faɗi mamuna ka ne a tijani.
sha zaman ka bawan Allah Shehu Tijjani ka wuce dukannin matsala Shehu Tijjani ai shiru kawai a bi Allah Shehu Tijjani zuciya ta san ku ta kulle ku fara komai a cikin ta Shehu Tijjani la ilaha illallah Shehu Tijjani ga wadan safar ya kama Shehu Tijjani ya za a yi a gane Allah Shehu Tijjani in aka san ku an san Allah Shehu Tijjani wanda bai da kila wakala Shehu Tijjani ba ga zawo subbar Allah cikin ka ne naga aikinsa Shehu Tijjani kai kadai na dauka hanya Shehu Tijjani zuwa ga Rabbu mai yin shirya Shehu Tijjani kai cikin ka sai da biyayya Shehu Tijjani kai kawai a dinga suluki ubangijin da yayi kaya ba da iko a bade ga Shehu Tijjani Shehu Tijjani wai mai zance Shehu Tijjani ko mai zan fada ka zarce Shehu Tijjani Shehu ka wuce duk zance Shehu Tijjani ai shiru kawai a cikin ka akan ka dole a barka Shehu Tijjani la ilaha illallah Shehu Tijjani ga watan safar ya kama Shehu Tijjani azbul mu'minu wa azbul waqi azbul ganimullah wa azbul waqi subhanahu ya badu wa yuwaddu وليس للعبد سواه يوم به انتصرت إنني مغلوب ولدفه الكبير مسوق نسيري يا نسيري يا نسير وقرأت إنك القدير أري الإيانا إنك المريد ولا يكون غير ما تريد أري الأبيد كيف تقاري المريد وكيف تنزل له ماذا يريد لتنتجم من العدو يهينا وخذوا إنه يؤذينا لتبقي من أساره ليادا فقد بقى وأمن الإنادا ولتدني سؤلي وزرني كيرا ولتكسر المدى الأسوني ميرا إما الجليل ملجأ وساندا إن بني أورد دعوت السمدا أسعر نسكن قريبا يقبي كل الإيدا والعبد عظام قبي متيني يا متيني يا متينو بك استجرت حيث ما أكون أجس أبيد داري عند إيبا لم يقوي عن شيء ولو كفيفا لا علم لا مال ولا جاء ولا حول ولا قوة للعبد ولا وكيلي يا وكيلي يا وكيلو أنت الذي تسمع ما أقول كل الذي طلبت منك أجل فإنما عكرت لم تؤجل يا ربي بالمهل تمي يا سرا وهم الذي قاربه والنصرا الذي مسليا على المقتار وآله وصحبه الأبرار وآله وصحبه الأبرار آله وصحبه الأبرار